ban ga kamar ka gun mukami ba majiddafa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba ban ga kamar ka gun mukami ba majiddafa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba farko na kirayi sarki Allah wani ƙaran shi kimar yabogun almadani mai kyawun dire a kallo gajen gani ni dai shi nake wa bege babba duba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba har amintuka ka kara gashi da makara addadin halittu ka daɗa bishi salati wanda babu karewa yo gashi har ashabu na tsakani ban bar su ba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba sayyidina abubakar abban aisha na zo gunka taimaka ba ni ruwa na sha umar usman da na zo ku daɗan na sha har da ali jarumi sirkin shugaba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba shehun nan muku na kama bambar ku ba shakati jana har da jilani kuna gaba gausin zamani imam Muhammad shugaba Allah kai rahama babban ku ba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba assalamun alaika ya ta mu'awwali assalamun alaika ya sidi mukammali sallama ta gare ka kai ne sirkin ali amsamar rasul ko ba zan ji ka ba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba an faɗo isa to kai ne gaba domin rabbana ba zai yi na biyan ka ba ban ga kamar ka gun mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba ban ga kamar ka gun mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba lashi na ga kai hasken rabu ne sai lashi kai ta kofin Allahu ne habibullahi mutfita wa abin samu ne balugu nura an naziru kuce shugaba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba sirrin rabbana ina wani ne banda kai waye za ya kai ka Allah ki gai da kai sannan kai kadai ilahu yake ji da kai ya naɗa yan ilahu na biyun ba a yo shi ba ga kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba kamar kabon mukami ba majiddafa waye za ya kai kani dai ban gan shi ba ya Mahmud kai kadai Allah yayi daban har surar jikin kama annabi tai daban na taso gare ka annabi
sirri ka ban in taima yaban da ba zan bar yin shi ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Annabi kai kaɗai ka je ka gano Rabbana, kun sirri da kai da Allah madalubuna, ka wuce duka annabawa na bayyana, kai ka buwa ya yara Ibrahim shugaba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Ba a ja da kai a zauna daidai gwani, dan su Walidi sun zamo shi ka kutuni, sun suka gare ka annabu mai zamani, har da Abu Lahab da Jaddu baka bar su ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Bi matsayin da ya wuce kowa tintini, kai ne Rabbana yayi wa duk lamuni, lamun jai Rasul ceton ka kasa da ni, domin kai kadai kake ceto shugaba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Allah ka ji kan Imam Mahmud Adali, wanda yake faɗa musu annabi munzali, Allah har da Shehu Isa mai hankali, da'awar ta su mulki ba za mu bar ta ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Ban manta da kai ba abban su mamatu, ma'ana malamin mu Barhama da ke batu, yayi shidima gare mu ta zarce na yau batu. Allah ka ji kansa dan abban Zainaba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Allah malaman musu ma da ba musu, sun shidima gare mu Allah ka iya musu. A cikin malaman akwai Abdul Baisu, Malan Nura mai yaban abban Zainaba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Makarantar ta muce yanzu zan faɗa, ibadar Rahmanu Garu in kun biɗa, ko farfa da ce ta Garu na jaddada, da ka zo za ka gamu dan ba mu bar gonmu ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Na saka jarumi uban tafiya harimi, Isa har da Ibrahim ba zulumi, Awwal binta har da ummi mara gumi, sauran ɗalibai abokai ba mu bar ku ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Nan ne za mu ɗan tsaya ba da yabansa ba, Nazira Abubakar da Awwal na shugaba, Sulaiman har Bashir Anas mun rike shugaba, Annabi karɓi baitukan ba don halin mu ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi ba. Ka kamar ka mukami ba mu taɓa waye za ya kai ka ni dai ban gan shi